Yadda za ka yi mining na USDT. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku wata hanya yadda za ka yi mining na USDT a wata sabuwar exchanger. Idan kai baƙo ne a wannan channel namu, saboda haka muna roƙon ka 'yan uwa da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuka ji na ce a title na wannan bidiyon, yadda za ka yi mining na USDT. Wannan wata sabuwar exchanger ne wanda aka ƙirƙire ta, wadda suke ba da damar yin mining na USDT daily. Saboda haka link na wannan exchanger za mu ajiye muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment na farko, sai ku je ku yi rijista domin kuma ku yi wannan mining. Idan kuka zo kuka duba daga sama nan, za ku ga USDT na abin da nake da shi. Ina da 1.11 USDT kamar yadda kuke gani, wannan abin da na yi mining. Sannan idan kuka duba daga sama nan, za ku ga verify. Already na riga na yi verify ɗin account ɗina. Sannan za mu nuna muku yadda za ka yi rijista a wannan platform ɗin cikin sauƙi. Kai tsaye da zarar ka danna link ɗin, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuska ne kamar haka. Da zarar ka danna zai buɗe ma wannan fuska kamar haka. Zai buƙaci da kai login, to mu yanzu ba login za mu yi ba, rijista za mu yi. Idan ka zo ka duba daga ƙasa nan, za ka ga inda aka saka sign up, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai buɗe maka wannan fuskar. Idan ka zo ka duba daga nan sama, za ka ga mobile and email. To a nan wajen abin da suke nufi shine, idan kana so ka yi rijista da lambar wayarka a nan wajen, to kai tsaye za ka yi amfani da mobile. In kuma kana so ka yi amfani da email ne wajen rijista, za ka zo ka zaɓi email. To saboda haka mu yanzu za mu yi amfani da email ne mai rijista. Kai tsaye za mu zo mu taɓa kan mail. Da zarar ka taɓa kan mail, kai tsaye abin da za ka yi shine, za ka zo ka saka email ɗinka da kake so ka yi wannan rijista da shi. Saboda haka mu yanzu bari mu saka mail ɗinmu. Da zarar ka sa mail ɗinka, a nan wajen za ka ga inda aka rubuta get code a nan. To kai tsaye kawai za ka taɓa wannan get code ɗin. Kai tsaye za su turo maka saƙo a cikin email ɗinka. Za ka copy wannan saƙon, ka zo ka sa shi a nan. Sannan za mu yi wannan verify ne kamar haka. Kamar yadda kuke gani a nan, sun ce sun ba mu 500 seconds kafin su turo mana da wannan code ɗin. Saboda haka a nan za mu zo mu saka password. Wajen sa password ɗin nan, kamar yadda kuke gani, in ka tashi za ka saka number ne da kuma suna. Za ka haɗa number da suna kamar haka. Wato in ka sa lambobi, za ka zo ka sa alphabet. Yanzu bari mu je mu duba email ɗinmu. Idan sun turo mana da OTP mu, kai tsaye za mu kwafa su mu zo mu saka. Kamar yadda kuke gani, ga nan code ɗinmu nan sun turo mana a nan. Za mu zo mu kwafi wannan code ɗin kamar haka. Za mu taɓa copy, sai mu koma cikin application ɗinmu, website ɗinmu, sai mu yi pasting. Kai tsaye sai mu taɓa sign up. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan registration successful. Bayan mun yi rijista, abin da za su fara kawo mana shine nan wajen. Kamar yadda kuke gani, za su ce mana found password. The found password used withdraw internal transaction and security setting. A nan wajen abin da suke buƙata shine akwai wani setting security da za mu je mu yi, wadda idan muka tashi transaction za mu yi amfani da wannan security. Sannan a ƙasa nan za ku ga KYC, wato za mu je mu yi verifying kenan. To amma mu yanzu abin da za mu nuna muku shine yadda za ka yi wannan mining. Za mu zo mu taɓa skip.
Kamar yadda kuke gani da zarar ka yi rijista wannan ita ne fuskar wannan exchanger. Kamar yadda kuke gani wannan ita ne fuskar wannan exchanger. To yadda za ka yi wannan mining ɗin shi ne da zarar ka yi rijista ya buɗe ma wannan fuskar kamar haka. Idan ka zo ka duba daga nan, daga gefen nan za ka ga inda aka rubuta daily mining, kawai sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. Kamar yadda kuke gani wannan duka coins ne wanda suka bamu damar mu mining nasu. Kamar yadda kuke gani ga USDT nan, za ka zo ka taɓa kamar haka. Za ka zo ka ƙara taɓa shi sun ƙara baka. Za ka zo ka ƙara taɓa shi sun ƙara baka. Za ka ƙara taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani kun gani already yanzu wannan USDT da kuke gani wannan mun riga mun gama mining nashi, sai mu zo mu ƙara taɓa wani coins ɗin da muke so mu yi mining kamar haka. Sai mu zo mu taɓa wannan. Shi ma yanzu mun yi mining, sai mu zo mu ƙara taɓa wannan. Gashi nan duka waɗannan coins wannan shine yadda za ka yi mining kowane coins a nan wajen kamar haka. Kamar yadda kuke gani ga light coins nan. Kamar yadda kuke gani mun riga mun gama mining ɗin wannan coins ɗin kamar haka. Wannan shine abin da muka samu a wannan mining ɗin. Sannan bayan wani lokaci idan ka dawo za ka iya ci gaba da wannan mining ɗin. Sannan a nan idan ka zo ka duba za ka ga inda aka rubuta invite friend, inda za ka gayyaci wasu su yi rijista ta ƙarƙashin link ɗinka. Kai tsaye za ka zo ka taɓa invite friend. Da zarar ka taɓa invite friend kamar yadda kuke gani za ka zo ka taɓa invite link, za ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa copy a nan. To kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu ka riga ka yi copying link ɗinka ta yadda za ka je ka tura wasu su yi rijista ta ƙarƙashin link ɗinka. Sannan bayan ka yi gama wannan mining ɗin, abin da kake so ka yi shi ne idan kana so ka duba, idan kana so ka kalla balance ɗinka za ka zo daga ƙasa nan za ka ga inda aka rubuta user, sai ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani mining ɗinmu bai zo nan ba. To idan kana so ka dinga kallon kuɗin da ka samu a nan, kai tsaye za ka dawo form, za ka zo ka taɓa kan mining. Idan ka zo ka duba daga gefen daman ka na ƙarshe za ka ga inda aka rubuta exchange, kawai sai ka taɓa shi, sai ka taɓa confirm. Za su ce ma verify. Za ka zo ka yi verify kamar haka. Za mu zo mu ƙara yi kamar haka. Kamar yadda kuke gani yanzu sun ce mana successful exchange. Idan kuka duba yanzu coins ɗinmu da muka yi mining a nan sun bar nan wajen. To yanzu idan muka dawo baya muka zo muka taɓa user, idan kuka duba daga sama nan za ku kalla ga coins ɗinmu nan sun dawo available balance ɗinmu na adadin USDT da muke da shi wanda muka yi mining. Sun yi exchange ɗin duka coins ɗin sun ba mu shi a USDT kamar yadda kuke gani wannan shine adadin da muka yi mining. Sannan sai verifying. Idan kana so ka yi verifying a wannan exchanger, abin da za ka yi za ka zo ka taɓa avatar ɗin nan kamar haka. Kamar yadda kuke gani da zarar ka taɓa wannan avatar ɗin zai kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi shi ne za ka zo ka taɓa KYC on verifying. Za ka zo ka taɓa KYC now. Abin da za ka yi shi ne ga nan ƙasarka nan Najeriya. A nan za ka saka full name ɗinka wato sunanka da yake jikin ID card ɗinka, voters card ko national ID card ko driver license. A nan za ka saka number da yake jikin ID card ɗinka, kawai za ka taɓa submit. Wannan shi ne verifying level 1. Sannan idan ka zo za ka yi level 2 verification kuma za ka zo ka ɗora hoto na national ID card ɗinka ko voters card ɗinka da ka yi linking da shi. Kai tsaye za ka zo ka ɗora musu, za su yi verifying ɗinka. Wannan ita ne cikakkiyar hanyar da ake verifying a wannan exchanger. Sannan kamar yadda kuke gani wannan sabuwar exchanger ne wanda za ku iya siyan coins ko ku sayar da coins a cikinta ko kai trading. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon.